A jamhuriyar Nijar, ministan noma da kiwo Kanal Muhammadu Elhadi Usmani ya kaddamar da ayyukan gyara wuraren noma na rani a hukumance da cibiyar bunƙasa noma da ke yankin Difa mai iyaka da Najeriya. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe. Ya ce a Nijar ta yau babban burinsu shine su bunƙasa sha'anin noma bisa la'akari da abin da suka fuskanta a tsawon watannin baya, kuma hakan zai taimaka musu wurin neman 'yancin gashin kansu ta fuskar abinci domin kaucewa duk wani dogaro da wasu ƙasashe, a cewar ministan na noma da kiwo Kanal Muhammadu Usmani a lokacin bikin ƙaddamar da katafaren aikin farfaɗo da wuraren noman gandari ko noman rani da ke yankin Difa. A cewar kamfanin dillancin labarai na ANP da ke rawaito kalaman ministan na Nijar, ya ce Nijar na fatan ganin cewa da wannan wurare an samu karuwar haɓakar amfanin gona musamman shinkafa da alkama. Noman shinkafa da yanzu yake matakin tan 307 zai wuce zuwa tan 3,328 a yayin da noman alkama da ke tan 68 zai cimma tan 360 a cewar ministan. Kudaden farfado da waɗannan wuraren noman gandiri ko noman rani za su fito daga kasafin kuɗin ƙasa da kuma na asusun zumunci da ceton ƙasa na FSSP wajen fiye da sefa miliyan 2, kuma waɗannan kuɗaɗe za su shiga kai tsaye wurin gyaran dukkanin gine-gine da suka shafi noman gandiri ko noman rani da kula da batsewar ruwan Komadogo Yobe da ke fitowa daga tafkin Chadi. To a yau Talata aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye, wanda ya maye gurbin shugaba mai barin gado Macky Sall, wanda ya shafe tsawon shekaru 12 yana mulkin kasar ta yammacin Afirka tun daga shekarar 2012 zuwa 2024. Shugabannin kasashe daga ciki da wajen nahiyar Afirka ne suka halarci taron bikin rantsuwar na kama aikin sabon shugaban kasar na Senegal mai shekaru 44, cikinsu kuwa har da shugaban Najeriya kuma shugaban kungiyar kasashen yammacin Afirka ta ECOWAS Bola Tinubu. A yayin da sabon shugaba Bassirou Diomaye Faye ke kama aiki daga yau Talata, masu bibiyar lamura a Senegal a ciki da wajenta na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan manufofi da suke fatan sabon shugaban zai mai da hankali a kansu da kuma tarin kalubalen da ke gabansa na kawar da matsaloli da ke ciwa kasar tuwa a ƙwarya. Daga cikin manyan batutuwan akwai ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsadar rayuwa a Senegal da yaƙar cin hanci da rashawa da kuma sulhunta ɓangarori da ɓaraka ta kunno kai tsakaninsu a siyasance, sai kuma uwa uba kawar da matsalar rashin ayyukan yi, matsalar da masana ke fargabar mai yiwuwa a ɗauki lokaci kafin cimma nasarar kawo ta, lura da cewa tilas tsarin tattalin arzikin ƙasar ta Senegal ya nemi sauye-sauye. Gwamnatin Chadi ta tabbatar da mutuwar mutane 23 a wani sabon rikici da ya ɓarke tsakanin makiyaya da manoma a ƙarshen makon jiya, bayan makamancinsa a makon jiya da ya hallaka tarin fararen hula duk dai a yankin kudancin ƙasar. Sanarwar da ma'aikatar sadarwar Chadi ta fitar a ranar Litinin ta rawaito ministan sadarwa na ƙasar Abdurrahman Kolamalla na cewa rikicin ya ɓarke a yankin Moyen Chari na kudancin ƙasar bayan kisan wani makiyayi ɗan ƙabilar Larabawa. Sanarwar ta ce rikicin ya fantsama zuwa ƙauyukan Chadi 3 tsakanin ranakun 17 zuwa 21 ga watan jiya, kwanaki ƙalilan bayan faruwar makamancinsa game da takaddamar mallakar fili, duka dai tsakanin ƙabilun biyu da suka kunshi ɓangaren makiyaya da manoma. A cewar Abdurrahman Kulamalla, tun farko ɓangaren manoma ne suka farmaki yankin da wani gungun makiyaya suka yada zango don cirani sakamakon zarginsu da mamaye musu fili, harin da ya kai ga rasa mutum guda. A cewar ministan, yayin mayar da martani ɓangarorin biyu suka rika kashe juna a rikicin da aka kwashe tsawon mako guda ana yi, wanda ya kai ga kisan mutane 23 ciki har da Larabawa daga ɓangarorin makiyaya da kuma mutane 14 daga ɓangaren ƙabilar Sarakaba da suka kunshi mata 4 da ƙananan yara 2. Shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya naɗa wata tsohuwar minista a matsayin firaminista mace ta farko a ƙasar. Judith Suminwa Tuluka, wadda tsohuwar ministar tsare-tsare ce, ta maye gurbin Sama Lukonde, wanda ya yi murabus cin watan Fabrairu. Naɗin nata na zuwa ne bayan dogon lokaci da aka ɗauka ana neman haɗaka mai rinjaye a majalisar dokokin ƙasar, wani muhimmin mataki kafin ayyana firaminista da kuma kafa gwamnati.
jam'iyya mai mulki ta Union for Democracy da jam'iyyar SPP ne suka yi rinjaye inda suka doke sauran jam'iyyu 44. Ana sa ran Ms. Tuluka za ta sanar da 'yan majalisarta cikin makonni masu zuwa. Firaminista ne ke jagorantar gwamnati wadda ta kunshi ministoci da mataimakansu. Rundunar 'yan sandan jihar Borno a Najeriya ta ce ta kama mutum 8 da ake zargi da hannu a kisa na wani malami da ke koyarwa a sashen ilimin motsa jiki da ke jami'ar Maiduguri. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP da So Kenneth ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa waɗanda ake zargi an kama su ne bayan wani rahoto da babban jami'in tsaro a jami'ar ya shigar. A cewar kakakin, babban jami'in da ke gadin jami'ar ya kai rahoto ofishin 'yan sanda da safe cewa an ga wata gawa a ofishi wadda aka gano ta Dr. Abdulkadir Kamal ce. Kakakin ya ƙara da cewa da samun rahoton aka aike 'yan sanda zuwa wajen inda kuma suka kai gawar asibiti domin yin bincike. Ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano mutanen da suke da hannu a aika-aikar, duk da cewa sun kama mutum 8 da ake zargi suna da hannu a kan kisan malamin. A nasa bangaren mai magana da yawun jami'ar Farfesa Danjuma Gambo ya ce an hallaka Dr. Abdulkadir a ofishinsa da yammacin ranar Lahadi. To da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.